Yawwa mai unguwa kai nike ta nema tun ɗazu wallahi. Kai na sha wahala. Ni kake nema? To Allah ya sa dai lafiya. Ha ba ai lafiya launi ma wallahi. Allah. Ha ba na zagaye unguwan nan. To ina jin ka nake tafi da kai haka. Wato gado ne aka bar mana shekara da shekara. Tun iyaye da kakanni kai tun ba a rubuta date a Najeriya. Tun babu date aka bar wannan gado ana ta cewa gadon mu ne har yau na gaya maka an kira ba gadon nan shiru kake ji. To me ake jira haka? Shine ni ma na rasa na gaji ne da jira. Haba nake faɗa maka fa wannan gado har kai kana da kaso a ciki kana da rabonka. Rabona? Sosai ma? Ba na so iyali na ta ji. So mu ce ka san ina so fa in karo aure kaga sai na gyaro wasan kawai da kuɗi. Okay to mu je sirri ne wannan. Yawwa kaga yanzu nan babu wanda zai gamu saboda idan muka ce za mu yi magana a can kaga matan nan tawa to ya san yau gidanmu nan babu zaman lafiya saboda masifaffa ce shi yasa nake so in karo mata kishiya amma kana ganin kuɗin nan dan samu kamar nawa za ka samu kuɗi kimanin kusan miliyan 100 sai ka yi bishiyar kuɗi a gidanka. Dawo mana ai ka ce idan na baka kuɗin ma sai dai in ji kawai ka tafi miliyan 100 mana ha ba ƙara aure dole na gaya maka ai ba abin da zai hana yanzu ba ni bayani ya aka yi ya za a yi yanzu kana ji me za a siyar kimanin kusan biliyan ne wannan kadarar da za mu saidar jan kuɗi sun zo kai kuɗi ha ba kuɗi sun labari kai har tattaɓa jajjaki in kana da jajjakin kunne sai sun ci kuɗin nan masha Allah ka san bayani na ƙosa ka gaya mun ni in ji natsu na natsu gashi ka duba komai yana cikin nan da bayanai duka a cikin nan wai rike takardar ma za ka ce mun baka iya ba haka ake rubuta haka sai ka fara buɗewa ka ga menene to kai in ban da abin ka ai kawai ka mun bayani ni nan ai abin da zan gane anan ai tsaya yanzu in tambaye ka wace ƙasa muke Najeriya mana wani kirari ake mata Najeriya kasar mu ta gado to kasar mu ta gado ita din za mu saidar dan ni na riga da na shirya da kotu da komai zan kai su sai mun sai da kasar tunda ba hajiya ne shine nake so in aka siyar ka dau miliyan 100 ni da kai mu raba ma je mu gina sabuwar Najeriya a daji kasar mu ta gado wai kaka ce mu haka fara lissafin yanda za a kashe kuɗin kenan kaga sai kai mata 4 zuwa 1 wallahi ka kulle mata 4